Jama'a kamar yadda kuke gani a bidiyon mu na yau gashi nan inda zaka saka nan gurin zaka saka amount din katin wutan, a nan gurin kuma zaka saka meter number, gashi a nan gurin kuma zaka zabi kamfani. Idan a Kano kake zaka zabi Ketco, zaka danna nan gurin zaka dudduba zaka zabi wanda kake ganin wannan state inda kake wanda kake sakawa zaka danna ka nema. To dukkan domin sanin yadda zaka shiga wannan application din kai wayannan abubuwan, ku biyo mu cikin wannan bidiyon har ƙarshe. Muna godiya. Kai tsaye kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, idan wannan bidiyon ya muku daɗi ku taimaka ku danna mana wannan alamar subscribe din, gata nan wannan alamar subscribe din, sannan kuma gashi mun danna ta, sannan za ku taimaka ku danna wannan ƙararrawar ta gefe, za ku danna wannan ƙararrawar ta gefe, gashi na danna ta sai ku zaɓi all. Kamar yadda kuke gani sai ku yi like wannan bidiyon, ku tura wa 'yan uwan kuma ku like ku share wannan bidiyon. Gashi mun yi like sai ku comment akan bidiyon nan, ku faɗi ra'ayinku akan bidiyon nan. Muna godiya sosai. Yanzu mu je cikin wannan bidiyon. A few moments later. Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Kamar yadda kuke gani, kamar yadda muka faɗa a bidiyon mu ne, za mu yi bayani akan yadda zaka dinga saka katin wuta a electricity da kanka ba tare da ka je ko wajen masu POS ko wajen ka je kamfanin Ketco sun sa maka katin wuta da kanka ba, ka biya charges ko wani abu, ita cin kuɗin ka ana ce maka charges. Kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon namu ne zai koya maka yadda zaka saka katin wuta da kanka. Kamar yadda kuke gani yanzu ga amount nan, zaka saka amount. Kamar yadda kuke gani na saka amount. A misali a can sai na 1000, a nan gurin zaka saka meter number ka. To kamar yadda kuke gani yanzu zan nuna muku wani application ake amfani da shi a wannan process din. Kamar yadda kuke gani yanzu wannan application din, za ku shigo cikin application din ku da Palmpay. Idan baka da Palmpay zaka shiga Play Store ka rubuta sunan application din nan Palmpay. Idan ka dauko shi, kamar yadda kuke gani na san da yawa daga cikin uwa an san shi saboda na san application din yayi popular. Ga application din nan a nan gurin zan saka muku maki. Kamar yadda kuke gani ga application din nan anan na muku doguwar alama saboda a ganshi sosai. Kamar yadda kuke gani to yanzu kamar yadda kuke gani yanzu za mu shiga cikin application din mu na Palmpay. Ya kawo mu wannan fuskar haka. Kamar yadda kuke gani za ku zo ku danna nan gurin electricity, gashi nan kamar yadda kuke gani, bari muku yar maka akai. Kamar yadda kuke gani za ku zo ku danna nan gurin wato electricity. Kamar yadda kuke gani na danna electricity. Kamar yadda kuke gani zai kawo ni nan gurin. Misali dama na riga na saba da saka meter number na, ko kuma misali a ce kai da kanka ma in kana amfani da wannan application din zaka dinga sayo mu da mutane su kansu, zaka dinga sayar musu da katin wuta, zaka dinga sayar musu da abubuwa, kuma ka zaka dinga saka wa kanka ma a gida idan zaka huta da zuwa a dinga saka maka, ana daukan maka charges. To kamar yadda kuke gani yanzu zaka saka amount ɗinka na nan gurin, a daidai wannan gurin nan gurin zaka saka meter number ka, wato lambar ka ta mita wacce zaka dinga amfani da ita duk lokacin da zaka yi charging, wacce kuka saba kuna amfani da ita. Za ku ga an saka account meter number. Kamar yadda kuke gani yanzu bayan kun saka account meter number zaka zo ka saka amount na nawa kake so ka saka. Bari mu gwada. Yanzu misali a ce ina so na saka na 1000, ko kuma ma ban ma na 1000 ba, misali a ce zaka saka na 500. Duk dai amount din da kake so ko na nawa kake son saka zaka isa saka an kana da kuɗi a cikin available balance ɗinka na Palmpay. Kamar yadda kuke gani kai tsaye misali a ce zan rubuta na naira 50 haka, na naira 50 haka. Kamar yadda kuke gani, kamar yadda kuke gani na rubuta haka. Kamar yadda kuke gani meter number na ina da shida. Bari misali a ce zan shiga in je in dauko shi in da shi. Kamar yadda kuke gani gashi nan har da sunan mai meter number ma kana saka kai tsaye sai ka danna wannan alama ta next. Kamar yadda kuke gani zaka danna alamar next. To sun ce ba a iya sakawa sai na 100. Kamar yadda kuke gani yanzu misali a ce zan iya saka ko na 100 kake so zaka iya saka daga na 100 dai haka zuwa sama. Kamar yadda kuke gani na danna next. To kamar yadda kuke gani wannan shine details akan duk wani wanda za ku saka wannan katin wutar. Kamar yadda kuke gani yanzu ga sunan sa nan Kabiru Nasir. Kamar yadda kuke gani ga Ketco nan, ga sunan koma menene da kake bukata, ga meter number nan. Kamar yadda kuke gani kana danna wannan pay din zai cira a cikin account ɗinka na Palmpay ya biya wannan kuɗin. Kamar yadda kuke gani kuma bayan kun gama wannan process din, saboda yanzu ni bana son siyan katin, za su maka message ta wayarka, ko kuma in baka masu maka message ba kana shiga zaka danna receipt. Kamar misali zan je history ina, bari nuna muku. Bayan ka gama saka katin zaka shigo nan wannan wajen kai tsaye. Kamar yadda kuke gani saboda ka dauki wannan token din naka. Kamar yadda kuke gani zaka shigo nan gurin kai tsaye saboda naga wannan abun yana karewa. Kamar yadda kuke gani bari in dauke shi daga nan haka. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, daidai nan gurin wajen mi din nan. To kamar yadda kuke gani zaka shiga nan gurin, kana shiga nan gurin kamar yadda kuke gani za ku zo ku shiga nan transaction history din nan. Last dama transaction zaka ganshi a nan gurin. Kamar yadda kuke gani zaka danna kan transaction history. Yanzu misali dama ina sawa ina yi ga Ketco electricity na saka na 1000 last time. Za ku danna Ketco, za ku danna electricity din nan. Kamar yadda kuke gani to kuna shigowa nan gurin
zai kawo ku nan gurin successfully. Bayan ya rubuta muku successfully, bayan kun gama sai ku zo ku danna nan gurin view receipt din nan. Kamar yadda kuke gani zaka danna view receipt. To kamar yadda kuke gani ga token din nan, wannan sune token din, wannan sune token din. Kamar yadda kuke gani a maimakon ma kai in ka je saka wannan katin wuta ka bawa masu POS ko masu wannan kuɗi, su kansu kamfanin Palmpay din za su baka Palm point guda 20 wanda daidai yake da naira duk Palm point guda ɗaya daidai yake da naira ɗaya. To in wannan bidiyon ya muku daɗi ku taimaka ku yi like bidiyon nan, sannan kuma ku share, sannan ku subscribe ma wannan channel namu. Muna godiya. Wannan shine za ka saka katin wuta ta Palmpay ba tare da an ci kuɗinka a cafe ba, ko an ci kuɗinka a gidan katin wuta ba, ko kuma ka je wajen masu POS an maka charges ba. Kamar yadda kuke gani ba sai ka je ko ina ba, kana gida a cikin sauki, hankalinka kwance za ka saka katin wutanka a Palmpay kyauta, kuma hankalinka a kwance komai za ka yi shi cikin 'yan mintuna ko 'yan sakanni. Kana gamawa za ka yi view receipt, za ka iya koma waye, misali a ce abokinka yana gida ya ce ma wani katin wuta na ya kare, zai iya maka transfer kuɗin, kan yana maka transfer kuɗin shikenan ka kai tsaye ka sai ka sa masa katin wuta. Muna godiya sosai.